Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Hello? Wai me kake damuna ne da Allah? Na kuwa, don girma Allah ka tsaya ka saurare ni. Akwai matsala ne. Ina jin ka me? Ina nan yan kidnapping suna buƙatar kuɗi sannan ku zo karɓe ni dan Allah kai kaɗai ne ka san sirri na ka taimaka mu. Wai Allah da kace kidnapping. Wai Allah dan Allah kai ka nuna musu kace ka sani dan ya Rasulullahi in kana kaunar Allah ne ka gaya musu dan Allah. Ranka daɗe, ruwa taimaka. Kai je ka kawo masa ruwa. Ina bai wari kaman fitsari. Kuma a haka za ka shanye shi ba, wallahi sai ka shanye shi tas. Ai tsarin ne kuma sai ka shanye shi, a haka za ka sha shi, ba dai ka ƙi ka ba mu haɗin kai mu samu kuɗi ba, to wallahi kaɗan daga cikin irin nau'in azabar da mu dinga gana ma kenan. Allah ya kuri. Ka shanye shi mana magana. To. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya ce ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa daga banda namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki daya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauki a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal. Inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana nan a Niyami. Kai dai kawai ka garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center. Cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma bamu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi